وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. يو تلاتم بابيو غواتان سما واتان مولدي شكرا دبو دار اللي هدود أربع إند بيرقصة الكبر واندي دي دي دا شا أكو غواتان غوما دبو بي دا أشرين دا أكو إلا سابنيا تبكا منا تكين سورة النساء آياتا ستين دي دي دا متاشي ko insha Allah aya ta 60 daidai zamu tashi in Allah ya rufa wadannan ayoyi da zamu karanta muna fata inda muke yin tuntube Allah ka tada mu mun miƙe daidai kamar yadda kake bukata idan kuma daidai muke yi Allah ka ƙara mana ƙarfin halin da zamu tsaya akai wannan ayoyi zati wani waje ko wani karatu dai ana so ka tara hankalinka amma wannan to na musamman ne tara hankalin dan wayewa guda bici zaka waye da wasu irin gogaggun munafikai a cikin karatu ka san tun daga nan an fara ai ta tafiya a dan huta sai aje kuma a jira a tawwa yawa yanzu daga lokacin gama din kenan kake nufi to wannan mutane tsakani da Allah duk mutumin da ke rayuwa baya fahimtar su kuma ta hanyar wanda ya halice su to da sauran kallo lalle za ku dinga kai ka suna barowa to kafin mu tashi akan wannan aya akwai godiya ta musamman kuma kun ba da gudunmawa ta addu'a da ta aljihu akan wata al'amura kamar satuttuka da suka wuce masu dan yawa ko dai takwas ko bakwai ko shida akwai cikin waɗanda muke tare da su waɗanda Allah ya jarabta da rashin lafiya kun san mun yi maganar nan akwai Malam Abubakar wanda shi matsalar ta kawo miliyan 13 ake magana ko to amma duka da ku bayar ba da wanda suka bayar ka dan da wanda suka bayar da yawa duka Allah ya bashi lafiya an yi aiki nabiyu akwai malami na da nake ga muku malam Muhammad Tidin Murtala mun je mun dubo shi a Imam Abubakar nan Tirayam an yi aiki an ci nasara shi ma alhamdulillah na uku akwai dan gidan malam Mansur sabon gida shi ma cikin ya huje amma yanzu kamar ba ai ba da tallafin addu'ar ku da na aljihu duka Allah ya yarda sai na hudu gashi nan zauna a baya mu malam Rabi Kashir mo da wakin tofa shi ma iya jin jiki an ji jiki amma duka Allah ya dauke wa in yasuka Allahu bi ruddin to alaka suhalahu me yayi war yayi kuma taimakon da kuka bayar gurgurdan hali Allah ya saka kowa da alkhairi duka wannan mutane suna cewa ai muku godiya da nabiyar ku to ga kuma mai jan baki kun san shi ma an yi wa ba tassa tiyata na manta ba da shi na kusa da ni din babu ne ka san me baka shi ka sani shi ma kun san an yi wa matarsa tiyata an kashe makudan kuɗi to duka waɗannan mutane Allah ya ba su lafiya yanzu da ake magana shi Allah ya saka muku da alkhairi yau kamar yadda kullun kawai gari Allah bai daina baka ba to kai ma sai ka dinga yin kokarin iya abin da zaka iya to alhamdulillah kin ce ayi godiya a ƙara godiya alhamdulillah duk masu lalurorin nan an yi Allah ya ba kun san shi malama mutum musulama allura ɗaya ma na ga muku 170 aka rubuta ta to alhamdulillah dai ko dubu nawa ne dai sun samu lafiya me taro mai kwabo kun yi kokari kuma shine yan uwantaka innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu to akwai yaran da ya fuka taimaka mutum ya kwanta ya samu lafiya ko kuma in babu awo kai mai awo ai ba yaran da ya wannan ko to suna godiya aya farko Allah ran ma sai Allah yace alam tara ila ladina alam tara ila ladina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka
وما أنزل من قبلك يريدون أن يتهاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يذلهم ضلالا بعيدا. تو أنا متعني سوني كشم فرقوا دام كل رسول يتي ألم ترى كي ينتبه أغني إلى الذين يؤمنون إلهم وأن تكي إلي أنهم آمنوا suma sun yadda bi ma unzila ilayka da abin nan da aka saukar maka me aka saukar wa annabi muhammadu alqurani ko to sai ka ji da kyau ga su ga annabi suna ce da annabi mun yadda da abin da aka saukar maka kuma tunda ka ce mu yadda da wanda aka saukar kafin shi mun ma yadda da shi tun wa ma unzila min qablika abin da aka saukar kafin kai ma duka mun yadda annabi amma ƙarya fuske yuriduna an yaka hakamu ila daguci suna nufin kuma in dai hukunci ne na ayi kaza a bar kaza alqur'ani bai sai ce fi ko su bari ba yanzu ka dura da ayan nan da kyau yuriduna an yaka hakamu ila daguci suna so hukunce hukuncen su rika kai su bangaren wanda ya tsallaka abinda aka saukar wa annabi haka ce yanzu hukuncin alwala ta Allah nake sai dan ka dan musulmi hukuncin azumi sanda Allah ya ce a aje ake dauka sanda ya ce a dauka ake dauka to ka tawo sallah idan ka caje daga lokaci zuwa yadda Allah yake so ayi karatun sallah zuwa yin sallah shin idan qur'ani ya faɗa ba rena ba abinda qur'ani ya faɗa take a cikin ayyukan ba yanzu kudi ne kawai zaka zaro ɗan dubu dubu ka mika mutum bai rena ba amma kamata yace to kudin sun shekara da kaban sadaka kaga ba zai fa to waɗannan mutanen ka gane karatun da zamu fahimta na yadda da Allah na yadda da annabi amma qur'ani ba shi zai nuna mun addini ba ƙarya kake ba kai da ba ashe kenan wannan tsohuwar kungiya ce ba sabuwa bace mutun ya jayayya da alqur'ani yace ba zai nuna mai yadda zai sallah ba ba zai nuna mai yadda zai alwala ba ba zai nuna mai yadda zai azumi ba ka ji karatu wa qadime umiru an yakfuru bihi bayan an bada umarnin duk wanda yace na Allah ba daidai bane ka watsar da shi kawai wairibi shaytanu to sunanka ma shaytan Allah ya doka ka ce ta Allah ba daidai bane ba sunanka musulmi ba sunanka shaytan wairidi shaytanu irin wannan shaytan bidalilil alif wal lam al ma'rifa ba a ce ma wairidi shaytanun ba saka wairidi shaytanu an yudillahum shaytan yana da son ya ci gaba da batar da su balalan wani irin bata baki da mai nisa mutum yana tare da alqur'ani ya ce ya yarda da Allah ya yarda da alqur'ani ya yarda da annabin amma yana jin haushin abinda annabin ya zo da shi qur'ani kaga batan nan mai nisa ne fa yau a wayi gari har kirista ya rika kafawo musulmi hujjar qur'ani ya fada kunki asara ta tabbata ga sun suna ta fada musulmi wai kai kana jin wanda ya rena Allah yace Allah bai iya koya addini ba akwai ran da kai zai ce ka iya to ka rike Allah kawai kuma inda matsalar take bari ku tabbatar da su din munafikan ne can ta gariya kuma karkashin wannan aya duk tafsirin da zaka leka kaje ka leka zaka ji sun ce gayya munafikai ne to da zaka gayyato su nan wajen mai Allah yake wa idza qila lahum ma ta'ala wala ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا وانا وتواي واتي تسلم واي دل أدم سيكا جيكا جمع سلم هالي دل أدم إن أبوكو سيكين أب واتو سيكين واتا تايا إذا كانوا كانا دوبا نمولون لتوبا سيدي كيكا باشي ساتبكا والله wallahi dai kuma sai ta fike na sanin mutane to lura wai za kila lahum ta'alau she za shi ba in ka tsargu da kai yake wallahi bai kira sunan lawal ba balle ga jeru
ba wanda ya kira suna wa iza ila lahum ta'alu a duk lokacin da kuka ce aka ce mu bade ne mazhuli za a ce musu ku zo ila me ila ma anzalallah bakin cikin suka ce ga abin da Qur'ani ya faɗa dan Allah ila ma anzalallah wajen mu ne wajen iyayenmu ko malamanmu ku zo wajen abin da Allah ya saukar wa ilar rasul ta hanyar dan aikan da ya dauko sarfa ra'aita al munafiqina kaji sunan yanka zaka ga waɗannan munafikan da Allah ke baka labari ya tuduna anka wannan fa annabin na raye suna tattogewa ba ta karasowa wajen ka sududan tattogewa taga ba ta tsaye gayyaci mutum ka shiga abin da Qur'ani ya faɗa irin wannan munafikan ka ga aiki idan kaga ka gayyato mutum ka ce ga abin da Qur'ani ya faɗa ya to ya rungume yana fara'a musulmi ne amma munafiki a duniya ba abin da yake jini ka ce Qur'ani ne yake faɗa kuma kun ga babban matsala kuma shi fa bai da munafikin bane karkashin ayoyin gaba za ku fahimta shi fa bai da ba shi ne kirki ne sai Allah ya ce fa kaifa ya kake jin za su tsinci kansu cikin tashin hankali idza asabahum musibatun idan wata musifa ta afka musu bima qaddamat aydihim dalilin abinda hannunsu ya gabatar kuma summa saboda munafici ja'uka sai su zo maka kuma kaga da neman addu'a ya taso munafiki sai nemi Qur'ani idan kasa ta rikice sai a nemi Qur'ani idan mu'minan daji sun da mutane da daukan mutane sai a nemi Qur'ani in ɗan kwacen waya sun da mutane sai a nemi Qur'ani idan an ce a zo wajen sallah a nemi abin da Qur'ani ya bada sai ya ce bai iya ba ashe siffa ta munafiki in ka ga nemi Qur'ani bala'i ya same shi shi kuma siffa ta musulmin kirki idan yana cikin kwanciyar hankali da jin dadi zai nemi Qur'ani in matsala ta taso ya nemi Qur'ani amma in sai lokacin da matsala ta taso wai mu zami wa Allah wayo ma sai mu shuna mai Qur'ani a lemo aralmomi gwamnan gari kaza ya ce ai sauka 1000 shi ma ce amma yayi kokari sauka 300 ya ce ai to da an gama saukar je ka kafa wa Qur'ani a gurin kaga aiki yanzu za ka ga wani kanjaman mai ya ja mika ce amma ka ji ko ka ji mutanen nan ashe da zuwa ungwannin ashe suna nan a ungwannin to wannan munafikin nau'i ne na munafikai bima qaddamat aydihim saboda abinda hannunsa kuma ja'uka sai su zo maka ya halifuna billahi ku lura da nan gurin wannan rukunin munafikai za su rika rantsuwa da girman Allah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa babu da wata mafita manufa sai dai ta kyautatawa da neman dace mu so muke a ci gaba ai musulmin kirki mumini yana da bukatar a samu haɗin kai a ci gaba kuma wallahi in ka dawo Qur'ani ƙarya yake in ka dawo Qur'ani a inwa su Musa yake samiriyu ba kada wani ya zargi kanshi inda Musa ya gura ka san malamai sun ƙara mai suna ji yau wato a inwa sai yake wallahi zaka ji ya nuna maka so yake tafiyar kekeu ayi ta dan Allah shi kuma ba na Allah bane illa insanan wa tawfiqa sai Allah ya ce to fa ulaikal ladina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga ulaikal ladina irin waɗannan sai Allah masanin gaibu ya baka labari yace waɗannan ya alabu Allahu ma fi qulubihim ƙarya suke Allah na sanar da abin da ke cikin zuciyarsu manufarsu suke so su isar kawai goyen baya manufarsu suke so ku goya wa baya ba ci gaba suke so ba sai Allah ke fa'arid albu da zaran kana da wayewa Qur'ani kai watsi da su kawai ka sa gaba abin da kake yi na addini wa idhum amma ba a daina musu wa'azi ai ta wa'azi kuma wa'azin ma ya bambanta da irin namu sai ya ce wa qul lahum ka gaya musu qaulan zance baligan mai gamsarwa mai ratsa da kifi an fusihim a karan kansu kamar an ce ka kebe su ne kai musu nasu na musamman shi yasa muka yi sifofin suwa sifofin munafikai guda 300 yanzu wannan ma ba zai shiga ciki ba a 300 nan ba wannan wanda zai nuna maka ci gaban musulunci yake so
wato hadin kai yake so so yake tafiyar ta zama ta Allah amma wallahi kariya yake akwai wanda Allah yake ba ko sun rantsa ka ku yarda nan ma suna daga ciki ai duk wata rantsuwa da za ka je sun gama kaf sai Allah yake to in zaka bata karkaje da su wallahi halifunna in radina illa al-husidin والله يشهد إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون ماذا تكي لنطور إتكه أيمان هم جنكا تارياتي متن بالله الذي نبقوا سوء تقوى أما كاكي نان نيابين دبان انطيبا أولا كدبا قسم قرآن دل آياتني to ashe irin wannan rukunin idan baka tace su ba to kana da sauran aiki yace wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idhnillah walaw annahum izlamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wa istaghfara lahum ar-rasulu lawajadu allaha tawwaban rahima to kun sa akwai abubuwan da wannan yanta ci barkatai din suke yi idan nace yanta ci barkatai ma zai ya ba bayani a Qur'ani akwai abin da suke wallahi sai dai mai tsaki mu wuce ba ku da zai suna karigingimin cewa ba a neman tabarrukin wani ba haka suke cewa to bari mu ji wanda ake neman tabarrukin a wajensa bari mu ji abin da yake kuma ka san da irin wannan ayoyin da irin da jama'a an halicci duniya dan annabi to barin ƙara ruda ka dan nima aka yi ta kuma ka matsa ni wallahi ka ban kuɗi dai in baka aye kyauta ne dai ba zan baka ba kida kuma shi kawai ba dan shi kadai aka yi ba dan nima an yi duniyar dan ni ba karatu ba ne wannan ba kima ba ce da Allah mu koma Baqara farko mu je da Allah ya ce هو الذي من خلق لكم ما في الارض خلق لكم ما خلق لكم ما في الارض جميعا to amma su za su miru duk kuce irin wannan sun ce ma dan manzo aka yi duniya ina aka fada kai yi gaba ka duba qur'ani da kyau dan shi aka yi dan shi aka yi dan manzon aka yi duniya ko kana shakka mu ba ma shakka mun sani shi yasa kaga wasu rigingimin kamata bakinka a ciki ƙaka lokaci ne kawai shi yasa nan gurin ku kalli wannan gurin wa ma arsalna min rasulin ba wani dan aike da muke aikowa illa li yutaa bi idhnillah sai dan ai masa biyayya kuma biyayya ba kai zaka shirya ba ba wanda ya riga ka zuwa duniya zai shirya ba sai yace bi idhnillah dan Allah ba inda Allah ya idinin ga yadda za a biyayya in za ku shiga gidansa ga yadda ya ce ku yi biyayya idan yana kofar gida a majalisa za ku yi magana da shi ga yadda ya ce a yi biyayya idan wahayi ya sauka ga yadda ya ce a yi masa biyayya duka Allah ne bai faɗi yadda za a yi biyayya ba sai ka koma ni dan falle 20 wai sira sirawa Allah ya ce ga yadda za a bai barka ma ka tsara biyayya ba shi ya tsara ya ce ga yadda za a yi wa annabi biyayya duka samu wani a gefe ya zo ya rubuta abin da ya karyata Qur'ani kuma a dora wa annabi da kwan abin kace kuma wani ne za a yi wa annabi biyayya sai ce walau annahum idzalamu anfusahum alfarma ba ta zo ba da a ce irin waɗannan lokacin da suka cuci kansu suka mai da kansu munafikai ja'uka me yasa ba a ce su yi ce su dai su dai mazafara Allah ba kawai kai tsaye me yasa aka biyo ta nan gurin tabarruki fadi da kyau an zo gurin dan albarka annabi Muhammad za a nemi albarka a gurinsa gaskiya ne wasu ma da suka lalace di yadda ake son tafiya addini a yi ta da dukiya ba ta tafiya sai da dukiya da masallaci da makaranta sai da kuɗi mai jan baki sai ya ci ni ne ko ban ci ba zan ja zan fassara to da suka yi wa annabi shegantaka sai Allah ya ce ba a san kuɗin nan amma da suka zo suka yi saranda ina aka ce su dawo kun sadaqatan tudahiruhum wa tuzakkihim biha kada musu da neman albarka kai musu albarka salataka ko salawataka diyago
to sai yazo ne yace da a ce lokacin da suka zo muna ba kai da uka alkafu lil mukatibi biman yake kallamu da manzan da sun zo wajen ka fastagfarullah ta hanyar ta ka za su nemi yafiyar Allah wastagfara lahumur rasul manzan Allah ya jagoranci haka kuma fasara take ko kana da jani wastagfara lahumur rasul الرسول فائل مرفوع بضم ذاكرة لم أجر من ذن الله يجابون شنّي من غفر لو جد الله توابا تو مقدرة تند كي مكابوني مقدرة كي وعد الله يسي كجي وجن أنبو كني مغفر سنة سعني ما أبن جهد أن أنب الله كي أبن الله يبيني كاي بيهي أغا الله shima annabi ko ba aimai bayyana ba ashe dole manzon Allah ka bi ta hanyar sa alfarma ta tabbata ka ga majami abban za kana fada da alqur'ani kuma dan dan dariqa yace ana neman albarka annabi dariqar ka gaskata ko aya aya ka gaskata shi kai ni mahaifina ma neman tabarukin sa nake wallahi gobe kuma ka ce ka kara mana kafirci kan nada ban kaura yanzu dai tambayar da ne muku sai suka ce Allah mu ba za mu bi ta hannun annabin nan ba da kace gaskiya kawai ya fi mana ba ko ba ya fi abinda suke nuna Allah bai yi abin da ya kamata ba kenan sai ce da kun ya kala wajadullah tawwaban ko to idan ba su biyo ta hannun annabin ba tuban ba zai karbu ba ba za a same shi ba kuma za ku same shi mai karbar tuba ne rakiman mai tausaya sai falawa rabbika فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. كابور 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 الله كابور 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 ta hadisin Abu Hurairah Allah ya kara mana lafiya ya gama alwala ya wanke iyaka fadai waigo sai ya ga tilawwal a baya sai a yan fa'ido ashe kuna kusa ko ka fada mai wanki ka sa alwala haka fada sunna eh dole sa ido to ba taba gani ba to sai aka kawo fala annafiya aka yi taukidin sa fala wa rabbika la duk sai aka yi taukidi to la din nan annafiya ce ko annahiya annafiya ce to karati shine fala wa rabbika la yu'minuna to anan gurin ba ta akai kada su yadda ba Allah ne yake baka labari yace irin waɗannan mutanen ba za su taba yadda da ubangijinka ba di yadda kace ka yadda ba za su taba zama masu yadda da ubangijinka ba hatta yuhakkimuka sai sun sa ka kai ne hakimi kai da kai hukunci fima shajara bainahum almushajara da larabci shine hakaniyar yau da kullun rigingimu gadere ya zagi dogo lawali ya zagi lawali ayyuwa ya zagi musa musa ya zagi wannan ya tsaye gumi ga wannan to sai a zo a ce to kai da ka zage shi ina a shine mushajara cikin abin da shajara bainahum ya rikice ya zama rigima a tsakanin su duk inda ka kai da imani wata rahe ka bata wa mai imani dan uwan ka rai to sai mu tafi kotu ko yan sanda to balle ita uwar gidan kila da wuya ku wata a wannan jagaban da yake jan mu ba a samu matsala ba to sai kudi ba ku tafi wajen yan sanda ta ce ka ganshi nan wallahi shekara mu 18 da shi amma yau kwana uku bai bace bane ba wani yan sanda za ku shi yasa kwanaki wata matsala da ta samu wani dan uwa mai Qur'ani har ta kai ga hizba hizba Allah ya taka musu da alkhairi suka je bayani ne suka je a to wannan fa masu Qur'ani ne sai suka ce to ila ma yana gurin nan yana ji ya zo ma ko sai suka ce to gaskiya matsalar ku tunda ku
kun san qur'ani nan ga yadda hukunci ku koma ku sasanta gaban malamu adalci to yanzu dama wannan aya idan haka kai kun tafi wajen ƴan sanda da matarka ko ƴan bijilanci ka samu matsala in dai qur'ani ya faɗa baka yadda ba baka yadda ba an samu matsala sai ce hatta yi hakimu ka fi ma shajara bainahum cikin abin da ya zama rigima tsakanin su summa kuma ka zauna alaran ma mai jan baki ya ja aya ya ja maka aya ya ja maka aya ta kumbura baki ta ce dan baka san halin da wace yasa kaga ba za ka yadda ba ba ta yadda ba to summa la yajiduna fi anfusihim haraja kar a samu takura a zuciyarsu matakar annabi ya yi hukunci sai aka ce wancan rubutun ne bin mame game da abin da ka zartar to kai da yake ba kwan haure ne a qur'anin sai aka ce to yanzu ga mu mun zo wajen annabi annabi zai tsaye tunani kamar constitution ne kawai mana shari'a sai aka ce a'a wa an hukum bainahum bima anzalallahu wala me wala tattabi ahwa'ahum duk wanda ya durkusa gaban ka kakkabi son zuciyar wannan ko wannan dire maka aya to yanzu gashi nan bi menene su malaji dubi abu sai kar kai dan Allah baka da kunya baka da hankali yanzu wancan da aka ware mai kyau da mara kyau da Allah ba kunciya ka samu a rage shi ta gano mara kyau la yajidu bi anfusihim harajan ai an samu matsala ne ko annabi ya kai ka isa annabi ya magana ka zo ka ce wai za ka yi tsince tsince a cikin magana da ba ba tashi bace yanzu ka ji mutum yana ce da tsohon sa yana yanzu fa ka ga tsohon sa ba in ana magana annabi shi bola ne kowaye in ana magana annabi ka taba jin mutumin da yasa baban sa gaba yana cewa babu magana nan taka kaga dole sai mun bincika mu ga wacce ce tai wacce ce bace ba ka gaya mun dan da ya taba gaya ubansa sai annabi shi da kawai madaran labarin ne daga Allah wa an hukum bainahum bima anzalallahu kuma yace kakka busan zuciyar kowa ya zama wa yusallimu tasliman sun miƙa barin miƙa a hadisin ne idan annabi ya hadisin to su miƙa wuya miƙawa ta a samu wani kala biyu balle uku balle hudu balle arba'in haddari ko kala biyu duk dan da annabi ya magana ya je yana cewa bari mu duba ta inganta ko bata inganta ba ko bata inganta ba to kai dai munafiki ne ba musulmin asiki ba ko uba da ya haife ka a ce in yi magana kana irin wannan baka haifi dan arziki ba wallahi walau da a ce Allah ka tabna alaihi mu muka kaddara musu an qutulu anfusahum su rika kashe kawunansu aw khuruju min diyarikum ko kuma ku rika fitar da junanku daga gidajen ku ma fa'alu sai Allah ya ce da ba za a yi hakan ba ashe me wani karatu Allah yake so ma da dan adam in dai Allah ne ya faɗa sai ya ce ba zai ba amma ba dan adam dan munafiki ba musulmi ba yanzu dai kun ga Allah ya hana aikace kashe rayuka bai ake ba wanda ke kashe rayuka in ya dauke ka ya fige ka a mashin ya je daji ya dire da ka ce masa Allah annabi zai ce ni ma fa ba jahili bane musulmi ne ni ma ba jahili bane mun san Allah Allah ne ya aje mu anan ne abincin mu yake dole aka mu je uku za a kawo kai ko baka taba ganin mu je uku ba karin magiya ka karin farashi da ka kira mai Allah zai ce mun kara 200 kai shiru kai ba kai aka kama ba saboda haka duk dan dan adam in dai munafiki ne duk duniya duk abin da zaka ga masa Allah ne fada to ba zai ba sai ya canza Allah yake baya san ai sata ba a shirya wa annabi ƙarya ba aka ce in kai sata ko a cikin sallar ne sallar nan kuma ma zaka shiga aljanna yace bai san a shagiya sai aka ce in ka sha zaka shiga aljanna sai yace ban so a kashe rai sai aka ce to ga wani can ma mutum 100 ba da ya kashe mu ga ya alitafin mai kyan kuma ai baya san ai ƙarya sai aka samu cewa to ai akwai kazzabu ne cikin masu dauko hadisi akwai wanda ma gaba daya ko magana baya wa mutane sai da shekara 20 da wani abu saboda tsoron Allah karkashin kasa ƙarya kawai ke rubuta a nan shi yasa ka daina damun kanka akan wannan al'umma Allah ya baka zaka amsa da Allah ce ai ga littafi nan na aiko muku wanda yafi karfin wani ya kashe ya koma gefe a ce a'a sunna ba ta ce haka ba
to yanzu mahalicin sunna ya ce da ce waye mu kashe wallahi ba za mu ba da yace kan mu kashe sai aka ce an samu wani ma ya kashe 100 ya shiga amma baka taba kashe kowa bajan bakin qur'ani kake da yaji qur'ani kake da yace ma kabiri saboda haka to ina hankali a irin wannan mutalan zaka biye su kana fata wa kanka lokaci kawai sai ce ma fa aluhu illa min sai dan kadan din nan wanda ba a rasa masu imani minhum daga cikin su tunda Allah ya duniya ya fara aiko annaba ko da ma yan kadan ne sai ce walau annahum da a ce wannan fa'alu ma yu'azuna bihi suna aiwatar da abinda ake musu wa'azi da shi ku yi ku bari kar ku tata kar ku shajiya kar ku kashe rai kar ku kaza kai da kana kairan lahu da haka ya zama alkhairi gare su washar da tawbitar sun samu natsuwa mai tsananin gaske ta gaske amma kaga yanzu an samu tashin hankali na gaske kowa a ruda ba mace ba namiji dalili ne an ce qur'ani bai iya ba to sai Allah ya ba mu da wanda suka iya idan kun ce qur'ani bai iya ba sai ya ba ku da wanda suka iya ta'addanci sai ce da kuwa sun samu wannan natsuwa da alkhairi idan la atainahum min ladunna ajran azima da kuwa mun ba su lada mai girma kuma to amma fa tunda Allah ya aiko annaba abinda yake so muke so mutun ya rika fahimta in dai ka karanta qur'ani ka diba a kanyata ba to ba abinda qur'ani ya faɗa ka faɗa tabbas in dai zaka faɗa abinda qur'ani ya faɗa ko kuma ka faɗa abinda qur'ani ya faɗa gurin ba munafiki yawa an yi sa'a ba munafiki amma matukar abinda Allah ya faɗa ne kuma da munafiki a gurin wallahi sai ya kare ka to sai dai da yake alhamdulillah baka kudin goro da ma'abota hankalin suna gane ina aka dosa da sun yi haka wala daina mu ko da mun saita su akan sirata mustaqima hanya daya mai tsari da zanyoyin ga sunan sai wanda kaza ba kamar yadi a kasuwa wallahi ga sunan barkatai kowa da ka je da irin rigar da zai lafiya maka kai to ka shigo a sa'a dama gobe za mu yi tattaki daga Kano zuwa Zaria ka shi ka zuwa sa'a yau ka gane gobe za mu yi tattaki haka abin yake sai ya ce wa man yudi illaha wa man yudi illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما فلالا غواني تبركين كما كان غاني كما تبركين أفايشي يتي ومن يؤي الله من قودا كيما النبو بني سيذا ما كان يوى الله لدبي war rasula wanda ya dauko sakon qur'anin ya zama yanzu dan Allah wanda ya dauko sakon qur'anin nan dole an yadda annabi Muhammad ne sai kuma aka zo aka karanta sakon da annabin ya kawo sai kai a matsayin ka na jaki ba mutum ba sai ka ce kala kafi kai ne hankali ne faɗi wannan labarin ne wai wa ya gaya wannan kalmar sakon ko kuwa amsa shi ne sakon ka gaya da ba a karanta maka sakon annabin ba da ba za ka yi wannan wulakancin ba kuma wai a haka ma sai ya buɗa maka baki kamar mushe wai yana kan annabi a hakan bai fa zama annabin ba annabin sai dalilin qur'ani kuma kana jin haushin qur'ani kuma sai ta duk wanda kaga yana yaƙar qur'ani ta wannan fuskar akwai abin da ransa yake so yake so in aka bari qur'ani na motsi can kuma za a gano ƙaryarsa sai ce wanda yawa Allah ladabi da manzan faulaika ma'al ladina al'amallahu yanzu akwai wanda ya kai matsayin annabi haka yake sai aka ce to ga gidan annabi kuma a gidan aljanna za ka iya zuwa ziyara ka ga annabi ba alfarma ba ce to sai ce waɗanda suka yi wannan faulaika ma'al ladina al'amallahu alaihim suna tare da wanda Allah ya wa ni'ima min annabiyina duk aikin mai aiki ce aka yi ba zai kai sahabi ba to sai aka kalla ko aka ce ma yana daga bangaren annabawa siddiqina da wanda suka gaskata wa shuhada da wanda suka ba da dukiya da rayuwa akan addini wa salihina da mutanen kirki karshe dan ka san alfarma ce sai aka ce wa sunan ulaika rafiqa ai ko yayi kyau waɗannan su zama abokanan tarayya na zamantakewa ai ba ta kai darajar su ba amma an ce ga ka tare da su kuma
ba farwa bace wannan kai yanzu a duniya ne da kowa gigi ce wanda ma bai gaishe a mafarkin bai ga wani tsohon dodo ko tsohon aljini sai ga annabi a mafarki Allah nagode maka tunda na gaishe to sai ka ce yau ga garanti ka shiga aljanna ga ka ga annabi duk sanda ka motsa zaka tafi yawo wajen annabi ka dawo zaka haɗu da yanta addaba baki da nafin aljanna hankali kwance dala masoyi ko labarin masoyi yaji ba zai ji dadi ba to balle masoyi ya ga masoyi gashi gashi ba alfarma bace yanzu ni da jagaba zai min alfarma yace ga ofishin sa ga nawa Abuja ya kaga zan zabi tarin munafikai dan da tunabili za su gani wallahi sun dage wanda dake zagi na Allah shi zai zare mai doce a ba a garin mai tsara amma dai ka rubuta ka aje mu gani ka rubuta lamba waya kanan da wata ɗaya kila din layi ya zo ka gaishe to bare annabi aka tara ka aka ce ga ka ga annabi ka ce ba alfarma to yanzu aje ka aljanna walhum ne fiha ma tashtahi anfusuhum haka yace to yanzu mun rayu Qur'anin nan ya ba mu labarin Annabi Muhammad sai aka ji aljanna aka ce ba za mu gaishe ba ni dai an dan tauye mu matsala an dan dora mu matsala ai kyau din ka gaishe a ce wannan shine Annabi Muhammad gaskiya ba kamar ba za ka gaishe ba sai in an karanta Qur'ani kana cewa gaskiya ne yanzu dai a ce za ka rayu a aljanna amma a ce gidan Annabi ba wanda zai je gurin sa haka za a rayu wallahi sai ka ji ba dadi kai ba annabi ba ma a ce babanka yana cikin aljanna amma ba za ka gan shi ba dan Allah ya shi sa a rika duba karatun nan babanka ya shiga ka shiga amma a ce baba za ka gan shi ba ashe ganin masoyi ya ga masoyinsa rahama ne jin dadi ne maƙiyi ya ga maƙiyinsa fa azaba ce wallahi watalazzul a'yuni ko kaga wanda kake so dole idan kai ya samu kwanciyar hankali to amma matsalar wanda ya ga annabi ya huce to fa in dai ka je lahira sai a can ne za ka gaishe ka samu matsala sai ka yi aiki anan kuma yanzu wannan munafikan ya tuduna an ka zuluda so suka gani annabi suka gani to da suka ƙaryata alqur'ani ya kaga labarin to lahiran ma ba za su ganshi ba balantana ma su nemi su samu albarkaci ashe alakar ganin annabi sai ka aikata abinda annabin ya zo da shi sabu kuma ganin shi ba zai saka shiga aljanna ba a duniya dai dan taron munafukai sun zauna a kofar gidan annabi sun shiga gidan annabi sun yi yaki da annabi amma wannan ya sa kuma sun zama sun tsallake ashe aiki shine muhimmi shi yasa a nan gurin sai Allah ya ce wa sunan ulaika rafiqa zalika fadlun min Allah to kaga sai Allah ya ce zalika fadlun wannan alfarma ce daga Allah ba shine falala ba alfarma ce ta musamman aljanna ka ci abinda kake so ka sha abinda kake so amma ce ba za ka ga nan Muhammadu ba gurin to dan ganin ma Allah ya ce ka ga masoyi sai ce fadlun min Allah alfarma ce daga Allah sai ce wa kafa billahi aliman Allah ya isa ya zama matsalin kowa da yayi aikin ko fili ko boye yace ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu khudhu hizrakum fanfiru subati nawfiru jami'a wa inna minkum laman layubatti'an فإن أصابتكم مصيبة ما لقد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن لكم كيدا خذوا هجركم كركو دونا كرازبي فسر كده يا كرازبي بني من يا كرا أربعين بند مت مولدي ما أبن نبكي جا أيوه ينام برجك يا كرا أربعين shi da kake caccaka ya maulidin ya ki bari mu ga tsiyar ka wallahi ƙara ma ƙarfi yake annabi wasa ne sai ƙara baje koli ake in kun caccaka kun yi famfan sai ku ga na bana ya fi na bara dan Allah ba za ka hankali da bayan ba a rasa na kirki na yi bakin yan izala kwanan nan kuma yan izala ba je ka na yi ka ba karnuka masu zage-zage a media ba wanda suka yi karatu ne domin ɗayan ma a Misira ya karatu nan muka zo muka zauna da su masu hankali shi yasa na ce ni na sa gate
duk mahaukacin da naje na zage zage a media wallahi ko gida ka zo ka samu da magana a duniya wallahi dai mun tafi ungo dole mun barka in ka gaji da zama gobar gidan ka ce yo ai ba a maida martani da hauka amma masu hankali suja hadisi suja aya suja larabcin ba su sani ba hade ji bane ma ba larabcin ma nabi abu ne ana cikin hira a take hausar a koma larabcin to ni ba hade ji ne Allah ya sa kamun kwadi na iya in an dawo aya dai na danje wani abu sama sama haka muka yi magana da su ta hankali kuma wallahi ba tsaka kuma duk inda ake neman da suka yi karatu sun yi har nake ba su wata shawara nake kamar irin ku da kuke da abu guda uku da hankali da wayewa kuna daidai da zamani ga kuma ilimi ina ba ku shawara kada ya zama wa'azin da za ku rika yi irin na zage-zage ne na ƴan uwanku ƴan izala marasa tarbiyya gaskiya ne shawara ta yi rudan bakin ɗayan sai ya ce gaskiya da mafarki ba ni da ra'ayi irin wannan abin da ba a rai nace da kamata yi ku koma ku zaunar da mutane ku karantar da su addini da karatu ake gane ƙarya ba da zage-zage ba zagi dan iska a tasha ma ya iya shi ba ma he kai primary ba wallahi a titi ma wallahi za saboda ayan banza suna yi to yau sai kawo kan munbari kuma kai kake zagin wallahi matasa masu hankali muka yi tattauna ta nishadi da fara'a da fahimtar juna amma ni yanzu in ji ka media kana tsalle-tsalle kana zage-zage kuma wai ka zaka cewa kai wai kana waya mazan suka ne wallahi a haɗe da mana da ban ga irin wannan mutumin ba wai kowa fa kira wa yau mazan suka ne wai har karamin dan yi kafa da yana ce kuma wannan wallahi ko a tasha na tashi wallahi ba zan saurare ka ba wannan balle mu ce tashi mai tarbiyyar qur'ani wai a haka su ne masu da'awa a duniya waɗannan su ne masu hankali wai su ne masu da'awa wai su ne suka san sunna wai su suka san annabi wallahi tallahi gara da a ce wannan ne ya zama malami na ko wallahi tallahi garan kare rayuwa ta ma a yaran mota bana karatu komai to me zai ga muku wannan a ce kawai shi yasa kada ku rika yin kudin goro ai zalama da masu hankali wanda abun bai musu dadi wannan haukan da ake dan bazan kira shi wazi ba wannan haukan da ake bai musu dadi kuma masu yin ziyara jebi jebi nan ba da mun ga muku ba ai ba za ku sani ba kuma wallahi matata ya gama karatun sa ya dawo kwatsam kuma na gansu nan ban ma san daga ina suke ba tukunna sai da hira ta hira tukunna to haka ake magana addini amma mutum dala baka je gurin shi ba ya fara zagin ka idan da kaje wallahi kwakwada ma mari zai kuma sannan gayyatarwa ake ansa ya kamata mai hankali ya ansa gayyatar mai hankali haka ne to ran da mahaukaci ya gayyace ka yace mu tafi mu shiga gari kai ya sunanka dan Allah ku daina biye su a midiyan nan kuna zage zage ba dai ƙaryar su in ta kare ba su sai kalakata ake dan Allah ku daina biye su a matsayin ka na mai hankali ina jin damuwa in ga wani mahaukaci yayi wa qur'ani wulakanci wai kuma ka bi shi da comment haka ne mai kai wa ma magana ba wace ba yace sai an kula kashi to su waɗannan kashi na wannan zamani ko baka kula su ba sai ma hauka to kuma sai zama ka kula su ka ci gaba da karatu kawai idan aya ta zo irin wannan munafikan ka faɗa in yana ciki ya fi ka sani amma kama sunan mutum da zagi dan Allah ka taba jin annabi Muhammad ya irin wannan da'awa ina shi yasa ce to ya zuwa jira mun ku zuhi jira ku ku shiga tai tai ku shine abin da Bahaushe yake cewa shiga tai tai kada ku zauna karazibe a nan gurin kuma Qur'ani na magana da gwamnati yace famfiru subati ku fita kashi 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 wamfiru awamfiru jami'an ko kuma in ta kama a yi fitar dango a tafi wannan suwa ake koya wa aiki sojoji jami'an tsaro ake koya wa aiki ya danganta dai da matsalar take bari ku ji qur'ani jama'a
yanzu da za a ce duk matsalan mu dai a arewa ba jahohi hudun nan bane mafi muni Katsina, Kaduna, Niger, Zamfara, Kabiyar Sokoto to duk ma'aikatan Najeriya su fita dango su ritsa gurin kai kana jin dan Allah ba za a samu nasara ba wallahi gini daya ai fita dango a shiga gurin kadi Qur'ani yana koya muku aiki amma da yake in fa ana so ai aikin yawa idan ko ba a so ai shikenan ashe yanayi ne ke kamawa a fita kashi kashi wato shekaran da an tura mutum 50,000 yau abu da wata 50 din gobe abu da wata 50 din su bati idan kuma jami'a ne a ce to duk wani bataliyar soja ya fito tsakanin Katsina da Zamfara ke so ai kobarin kada ba ku yi asara har sashi ku tsaya nan wata uku ba su da abinci ba su da ruwa ciki abinda kawai za ku yi wallahi dai ku shiga ɗiban gawa yanzu Qur'ani har bai iya bada sirri na tsaro ba sai ce wa inna minkum dan ka san a yaƙi ne Allah ke gaya wa annabi amma garanti daga cikin kulaman akwai wanda an ce a fita kashi kashin laibatti anna akwai wanda suke nokewa kuma kaji su can a Ahzab suna kawo uzuri wani ce katanga ta fadi inna buyutana aura ufu amma an ba yakin katanga bata fadi ba wai mutane suna tsammanin annabi rayuwa yayi mai sauki munafikai a gida munafikai a wajen yaki dan Allah munafikai kuma a masallaci har suka ce annabi bai iya ibada ba sun ware masallaci sun suka iya makala murya a dan duniya ka makala murya ka makala hannu a dan duniya kenan annabin ma bai iya sallar ba sai da suka gina masallaci karatu ba ake maka yanzu ba wannan makalan bane imani wallahi kai hatara sai ce fa in asabatkum musibatun kaga sun kawo uzuri sun zuwa ko idan wata musifa ta afka muku kala to su ne fa yan labari a gari kada an amal lahu alayya Allah ya mun gida dogo hanna shiga fa zan tafi sai daga kai sai da na ce da annabi ina da uzuri da yanzu ni ma da ni za a hada illam akum ma akum shahida Allah ya mun gida dogo da ban zama tare da su a halarta ba kenan annabi ya je a kashe shi wanda suka goya annabi ba a je a kashe su duk yadda kake jin ana kauna annabi ka san kaddara da zai dawo duniya za a gaishe shi za kai kamar a cinye shi danye saboda kauna ko to san da ya rayu kuma wannan kiyayyar ake masa wallahi ita ake yi kabdun Qur'ani idan ka duba babu inda za ka ga annabi zai yi rayuwa mai daɗi in ya fito yana tare da munafukai kai bai fito ba ma yana cikin gida yana tare da wasu ne da aka yi doka aka ce to me yake kawo ku aka ce abinci aka ce to ko wani ya gama kai ka san da magana aka saboda kada mugu ya shigo cikin nagari to wanda ke cutar da annabi wanda zai cutar da annabi imani ne tsagwaren imani yanzu kalab kamar alaran ma'uwar gidan nan da ya koma ta daga jan bakin ya ce ina abinci na ta ce a gidan uban wa ka nemo da Allah yaya kaga kauna ce kuma ai magana a kira musulu ta ce wallahi ni kaunar da nake masa ne nake ga in ba haka nake mai ba ni kawai ban yi ba an ga mahaukaci an ga mahaukaci to kaji da kansa ba ba to kai karatun da ake maka me yasa aka hana su shiga gidan inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum gashi saboda kara irin ta annabi kuna cutar da je na jin kunya to yayi magana yan ina da munafici na nan sai ba tafiya Allah yake ba ka duba tsakani na da shi kamar ni da shi wai a gauran ma fai kaman ban shiga ba amma sai da ce fito to kai ka gina gidan da ba zai ce ka fito ba shi yasa ku gane wallahi annabi ya ci jarabawa abin da ya rage mana mu kawai ku fa duk abin da yake damu mu yanzu wani canye tsalle ya zage ka ba ka san annabi kai dan kaza ne kai iya fa bala'i kake nan to shi fa annabi ka duba ka gani fa gida ba dadi kasuwa ba dadi wajen yaki ba dadi
yau da bamu same shi bane kawai muke wannan farmata kuma da zai dawo yace wannan hatsaniyar ta duniya da ake mai dalilin ta wani ya rubuta wannan da ya rubuta ya aka yace ai bayan ka tafi Annabi shekara 200 ya rubuta shi kuma wannan dan kusa-kusan an abe shekara 180 zuwa 200 ya rubuta maka wancan fa shekara 600 bayan ka wancan fa shekara 700 dan Allah zai ce ya san su to sai mu dawo mu kuma almajirai mu ce to manzo ga qur'ani yace to wannan nawa ne to wallahi ba za ka yarda da shi ba wallahi ba za ka yarda da shi ba kuma har rubutun nan bai sani ba dika ko balle dai bai sani ba wai za a bashi labarin wani shekara 100 wani uku wani bayan ka to da ya dawo yace to wannan shi na sani za ce tab ai wajen jahilan nan ya ba kai yanzu ya za a ce manzon Allah ya ce ba da su yana tare da su kuma ba ba wai wani ba kai ne jahilin ba fa qur'ani yake gaya wa qur'ani yake gaya wa ni dai wannan ba dan Allah ba a bai shawara ba ya faqal ma yuridi ne da annabi na dawowa da an raba gaddaban musulmin nan da kafiran nan da bakiya annabin da masoyan tankat amma kun san ya raba gaddama fa wallahi cikin mutum 190 ba za su yarda ba to shi yasa kawai ka mai da hankalinka kan qur'ani ka fahimci addinin ka fahimci munafikan addini ayar karshe Allah rahma wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka allam yakum bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima nan za mu kwana dalili akwai karatu nan ba karatu ne kanku ce ba bayan kai akwai wani karatu mai zaman kanka kuma daga nan zuwa gaba yawa nan za mu tashi ne mu hadin faliqatil dama kamar su ne ko waye rubu'i ne kashi ɗaya cikin biyu to nan za cikin hudu to nan za mu tashi wala in azabakum fadlu to su wannan ga yan munafikan wallahi bari ku ji jarabawa da Allah yake yi kun san ya faɗa laula an yakuna nasu ummatun wahidatun la ja'anna me liman yakfur bi rahmani kun ga nan duk fadan da kuke alaran ma ya ja baki wanda ba alaran man bai ja bari wallahi ko banna muke da kariya kare a ce mu miliyoyi ne ba mai kudin mu wallahi duk wannan da masu gemun zakaran da masu dan guntun gemun duk gaba ɗaya wallahi ba za ka ji suna zage mu wallahi ba za ka zage mu ba balle mutum ya san azumi ya zo ya durkusa ya zube a nan yana kada maka gashi ya gaya abin nan zai tafi a ce to ga ta 500 dama na ga kafin din masallacin ku ya lalace to zai kace masallacin 10,000 ba duk ƙarya ce kuma na sha faɗin maganar nan zan ci gaba da faɗin ta kuma ka je ka haska da madubinka na hankali duk waɗannan gwamnonin da muke da su a arewa akwai wasu irin mutane wanda kowa kafiri ne kowa mushriki ne matukar ba ka siffa irin tasu ai kama an ce da su a Najeriya to yawancin gwamnonin nan kuma da muke da su ba su da irin wannan siffa amma kuma sun liƙe da kasan kafka a cikin su kuma in sun zo takara ma musuluntar da su za a ce su din musulmi ne to amma ba su da siffar su kuma ra'ayin da suke da shi na addinin ma ba ka yi idan ka ji an ce maka kafiri kawai ka yi haƙuri ka haɗu da kafirin talauci kawai shi ne gaskiyar magana duk ƙarya ce kai kuma kana ganin an ce maka kafiri shi kenan ka zama kafirin ba ka san addinin ka ba yo in kafirtawa mutane ne zai sa ma addinin a duniya ko musuluntar wasu ma ka yi to sai ka gane in duk duniya sun yanzu lokacin annabi masu zagin sa sun fi wanda suka yarda da shi yawa haka ne to mutumin banza ne wannan karatun za ka rika yi dan an zage ka ka ce qur'ani ce ne in ya fita kai daga musulunci nashi ne musulunci idan ya ce wutar ya saka in an je yana da wutar ne a lahira to in ka gane wannan sai ka kwantar da hankalinka wala in asabakum fadlun min Allah ka ji irin wannan munafikan in ka ji ka zama kafiri a gaban su wallahi baka da kudi ka ganni nan kamar bayan ƙwarya gemu na ko wallahi da ina da mawukatan kudin
wani duk yadda ra'ayi duk yadda na kibarin game na hiya mutuntar da niwal ko ba na so san zan je na yabo na yana shi ai sassauci gare iya qur'ani yake ba ka taba ji ya zargo ni kuma fa kuma fa karanta aya ka bada ba shine zaki ango su amma annin dube ku gane karka nemi yabo wajen mutum in Allah ya ce kai abu kawai ka zama walaya kafuna cikin walaya kafuna na mata rabi kuma fadda abi ma tumar wa arid anil mushriki su gama zagin su gama kafirtawa kawai ka kauda kai kace sai qur'ani sai me kuma ku duba ku ga ba wata tallakan su kike yi da madugo a media tallakan su kike da luwadi tallakan su kike da daudu tallakan duk wata fasa duwar fasadi kuma mutum zai fito ko la'ananniya za ta fito ta nuna ga abin da take yi kai wani irin mara kunya ne kuma munafiki da ba za ka fito ka ce qur'ani ba wanda bai ji kunyar wancan yayi wannan ba sai kai ka ji kunya ga ce alqur'anin da annabi muhammad ya zo da shi wai kana shakka a ce ba qur'ani sai bai kuma wancan fa kamar tana da uwa wanda ta fi tsare din ta ko kamar tana da uba kamar tana da dangi duk bata ga kunyar ubanta da uwarta ba da danginta ta fito kuma tana iskancin ta a media tana da uwa tana da uba tana da dangi kai ma kana da uwa kana da uba kana da dangi ka ce sai qur'ani sai me sai to wacce ta tafi aljanna kai ka tafi wuta saboda yan uwar ku goyan garin ku ba sa san ka wallahi ka saki jikinka kamar kai ba ko ya mutu a gidanka walain asabakum faglun idan wata baiwa ta same ku minallahi daga Allah la yaqulan la za ta dinga maganganun banza kaga abinda za ta rika zargi a ka allam takun arama ce ya kula baina kuma baina huma wadda kaji ba kai ka ce tsakanin ku da su ka duba ka gani kai ka ce ba wata kauna yanzu daga sun samu ci gaba kawai ni da naje ma kada mun kai ya rika yi ka kalli aye junan zo junan su ne fa munafika saboda kun samu ci gaba kuma wani abun fa baka ma san me ake yi ba amma da wannan abun zai je dalge ka to yanzu gashi na shi ake wahayi shi yake faɗa mutane gaskiya amma ni da na je ma kamar ba su sani ba kamar ba wata kauna tsakanina da su to yanzu wannan ake su ne na Allah to abin da yake nufi na Allah ka ɗebi kuɗi ka bashi gashi ya lece ni kaji ba ina ma ni kuntu ma auna kasance tare da su banda dai an samu akasi haffa na yi niyyar za a je da ni inda na je fa a fuza fawzan da na rabota da rabo mai girma to wannan fa su maru kulunta daban ne in ka ji suna zargin ka ka ki musu abin da ran yake so in ka ji sun fita kai daga musulunci ka ki musu abin da ran yake so ne in kana so su saka a musulunci yi musu ungo in Allah ya maka kudin su ma kuma wannan rukunin to wai ya za ka gano wannan mutanen a titi ba ka zuwa kana duba littafin Allah sai fa an duba saboda haka wannan littafi ba iya sallah da azumi kawai ya tsaya ba shi din mutum waye shi ka san shi ma kuma ka daina jin tsoron zargin sa wani fa bai da aiki sai challa sharri me dama dama ne in kai kuskure ta talla kuskuren to wani ko kuskuren ma ba kai ba saboda kawai kai maka attack akan wani hali nashi to daga nan zai fita kai daga cikin mutane kirki zai fita kai daga cikin masara Allah zai fita kai daga cikin masu kauna Allah ba fadan ka fitan bane a ka fitar da wani abu ne wanda zuciyarsa take so ka ce ba ka so saboda haka Allah mun gode maka akan wannan littafi kamar yadda na faɗa dai a wanda zuwa karshe dai ana jaddada godiya an san kowa yayi dan Allah ne ko an gode ma ko ba a gode maka ba dai to an san kai dan Allah eh marasa lafiyar da aka dinga fa wato fama kamar yadda na faɗa da farko an yi da kuɗi an yi da addu'a Allah ya ba su lafiya Malam Abubakar shine lamba 1 wanda aka ce abinda ake so wato akwai darasi a wannan jinya abinda ake so a kashe ya rayu miliyan 13 kuma lamba ba shi to yanzu an kashe ta kuma an warke kaga umuri hissiya ne to kun ga da yake so iya tunanin su da ilimin su
masu harkar lafiya suna ganin in ba wannan layin aka biyo aka ce ba ba za ta to ga ki lalace waccan ta sama ya zo nan ga malam Muhammad sanda na je na gano shi wanda nake ce muku malami na Sidi Murtala wallahi wanda ya san shi ya san gabjeje ne dogo amma zuwan farko da na yadda ka san damo ya shekara a rami sai katutuwa ya zo shi amma mun je mun gano shi an masa aiki kamar yadda na faɗa yau kwana hudu ne ko biyar kuma alhamdulillah ma abu yayi kyau kamar Ladima Rabi'a ce ma ya koma gida aiki yayi kyau dan washe garin da aka mai aiki din muka je asibitin nan Imam Abubakar Imam muka gano shi shi ma abu yayi kyau sannan Malam Mansur shi ma dan kun ga yadda akai an nemi a harba su ai cajin kudi asibiti Allah ya kawo sassauci tunda ciki ya riga ya huji amma da yaro na nan na gudu kamar bai ba sai Malam Rabi ka shirmo gashi kuma shi yanzu ma a zaune dukkan waɗannan sai mata Allah rahma tsayin farko ma gashi mai jan baki da za a aikin ta aka sai an dire 100 to dukkan waɗannan Allah ya shiga lamarin su ne muku godiya da addu'a da dan abin da aka ce maka dukkan su Allah ya ba da lafiya Allah kuma ya ƙara mana lafiya Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin halin yau domin kowa yau gare ka ne gobe ga wancan gata ga wankaka dan ni ba zan ce ga nan wajen ba sai dai abin da Allah ya shirya kuma